mawaƙi wannan aka fi sani da Kanda. Nura M Ino yana taka rawar gani sosai. Da farko idan wannan shine farkon ziyarta ga channel din mai suna Duniya Editing TV, ina roƙonka da alfarma da ka danna min kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa, kuma na tabbata da cewa kun saurari wannan waka wacce za mu ce muku wannan waka ce da kuka saurara, waka ce ta bai wacce ya fitar da ita a cikin wannan album din ni da ku da kuma lokaci. To wannan waka ce tabbas a lokacin da aka sake ta tabbatar da zuciyar masoya. Haka zalika dan waye idan kana ɗaya daga cikin fan din wannan fitaccen mawaƙi wannan aka fi sani da Nura M zaka iya mana share din bidiyon zuwa gurin kanka na watsa da nafsi domin ka tabbatar da wannan channel din mai albarka kana bibiyar ta, kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun ayyuka wanda take fitowa. Domin haka yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar da wannan channel din, kuma kuna bibiyar dukkan wasu fitattun ayyuka wanda muke kawo muku a cikin ta. Tabbas wannan fitaccen mawaƙi ya cancanci a yaba masa, a jinjina masa, a bashi a wani iri daban-daban. Na tabbata da cewa idan kai mana share din bidiyon hakan zai ƙara tabbatarwa da cewa kana bibiyar da wannan channel din, kuma kana bibiyar da dukkan wasu fitattun ayyuka wanda take fita muku a kowane lokaci. Saboda haka muna ƙara muku godiya musamman shi a commenting. Na tabbata da cewa wannan fitattun mawaƙa suna taka rawar gani kuma suna matuƙar ƙoƙari. Sai dai kai mana share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da Snapchat domin ka ƙara tabbatar da wannan channel din mai albarka kana bibiyar da dukkan wasu fitattun ayyuka nata wanda take kawo muku a kowane lokaci. Domin haka yana ƙara tabbatarwa da cewa wannan fitaccen mawaƙi fa yana taka rawar gani da ya cancanci a ba masa, a jinjina masa, a bashi dukkan wasu fitattun award da ake ba kowanne mawaƙi wannan aka fi sani da Kanda. Nura M Ino yana taka rawar gani sosai. Da farko idan wannan shine farkon ziyarta ga channel din mai suna Duniya Editing TV, ina roƙonka da alfarma da ka danna min kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa, kuma na tabbata da cewa kun saurari wannan waka wacce za mu ce muku wannan waka ce da kuka saurara, waka ce ta bai wacce ya fitar da ita a cikin wannan album din ni da ku da kuma lokaci. To wannan waka ce tabbas a lokacin da aka sake ta tabbatar da zuciyar masoya. Haka zalika dan waye idan kana ɗaya daga cikin fan din wannan fitaccen mawaƙi wannan aka fi sani da Nura M zaka iya mana share din bidiyon zuwa gurin kanka na watsa da nafsi domin ka tabbatar da wannan channel din mai albarka kana bibiyar ta, kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun ayyuka wanda take fitowa. Domin haka yana ƙara tabbatar mana da cewa kuna bibiyar da wannan channel din, kuma kuna bibiyar dukkan wasu fitattun ayyuka wanda muke kawo muku a cikin ta. Tabbas wannan fitaccen mawaƙi ya cancanci a yaba masa, a jinjina masa, a bashi a wani iri daban-daban. Na tabbata da cewa idan kai mana share din bidiyon hakan zai ƙara tabbatarwa da cewa kana bibiyar da wannan channel din, kuma kana bibiyar dukkan wasu fitattun ayyuka wanda take fita muku a kowane lokaci. Saboda haka muna ƙara muku godiya musamman shi a commenting. Na tabbata da cewa wannan fitattun mawaƙa suna taka rawar gani kuma suna matuƙar ƙoƙari. Sai dai kai mana share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da Snapchat domin ka ƙara tabbatar da wannan channel din mai albarka kana bibiyar da dukkan wasu fitattun ayyuka nata wanda take kawo muku a kowane lokaci. Domin haka yana ƙara tabbatarwa da cewa wannan fitaccen mawaƙi fa yana taka rawar gani da ya cancanci